domin samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka nayi roƙo ka janibin kalima. Ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka janibin kamuma. Ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka nayi roƙo ka janibin kalima. Girma Allahu na da girma mai isa mu 99 ya karimi. Mai gidaje guda biyu wuta da aljannan na tuno su sai jiki na yayi lami. Gani yau ma da bai tuka na zo zane wa annabi abba gama asumi. Kai salati gare shi ya karimi, alihi har sahabu gun imami. Malamai shirrafa mu sun ji kaimi, sadani mai yabo na kai kafafu kasi na ta roƙo ilahi na tuba. Dan manzan Allah ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Ban wuce ba zan sako sai ya da zara ta yi girman da ba a gano ba. Shugabar mata na aljanna ke ce sai ya dani ba za na mance ba. Yar Muhammad ta kamar masu alfarma zuciyata da baki ba wata ba. Ya karima wallahi na tuba, ya zana so uba ban so diya ba. A bani nima ba dan halina ba. Tsokar jikin ma'aiki kauni na ta girma baki sai ya dakin kurewa da girma. Yar manzan Allah ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Assalamun alaika ya baharin nada gani na zo ka ja ni gunka nima. Assalamun alaika ya kashi fulgun mazuciyata da kai take ta nema. Assalamun alaika taska uban mabuɗi girma girman ka ya fi girma. Assalamun alaika ya sirikin Ali Sadauki an gobirin na'ima. Maƙigun ka za ya shafa ma, annabi shakira sha nema. Yaya za na je gona babu fatanya ayyukan sam ba za su yi ba. Sai manzan Allah ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Ni na riƙe ka manzan Allah abadan da'iman. Kyautar ka na ta girma ka bani ya mai sarmadan. Alfarmar kwashi ne muke ta ci nan da can. Roƙon da kai mana wurin ilahu shi muke ta ci a nan. Ba dan halinmu ba samu sauran gaba. Kaso mu abin Zainabu mun bi ka shugaba. Ya kan zilla ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Ruhi ta samu salama makasudin ta kai ne abin sajida. Gangar jiki baya motsi sai da ruhi barin gyada. Kai ne gaban gaba kauna da kanta ta shaida. Na so ka har abada, mafi daraja cikin halittu kai ne Allah da kansa ya faɗa. Inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna lan nabi, wallahi annabi ya wanzu. Ya sirrillah ya Muhammad Rasulullah manzo gare ka mun yi roƙo ka ja mu gunka mu ma. Ga mai rabon duniya da kiyama yan uwa zan so ku ji. Ina yabo gun shi yau da gobe a kullum fa ban gaji. San ka yana jini na annabi kai manni a gaji. Miftahul khairi komai kace fa wallahi za a je. San ka yi mun ƙawanya yayi zobe mun kaza na je. Burman baki kake gagara fassara ya Ahmadi. Ya sifillah
ya Muhammad Rasulullahi manzo gare ka mun yi roko ka ja mu gunka mu ma nan ne nake shirin na tsaya ba dan na gaji ba annabi zan so ka karbi yaban nan ba dan na kai ba sai dan kaunar ka ta shanya kai na ban so wadanka ba kai ne akan gaba ya uban uba mai san ka ban shi ba mai kiyin ka ban so shi ba ka so ni ya mujittafa sai nurillah ya Muhammad Rasulullahi manzo gare ka ban yi roko ka ja mu gunka mu ma